Assalamu alaikum, sunana Abubakar Buba. A yau za mu tattauna alfanun zama babu budurwa. Na farko, kana samun cikakken lokaci da hankali wajen gina kanka. Za ka fi mayar da hankali kan karatu ko kasuwanci ba tare da shagaltuwa ba. Hakan na taimaka maka wajen kaucewa abubuwan da za su iya raunana imani. Ba ka cikin matsin kashe kuɗi akai-akai domin burgewa ko kula. Zama kai kaɗai na iya baka kwanciyar hankali da sarrafa rayuwarka. Wannan lokaci dama ce ta fahimtar kanka da tsara makomarka. Don haka zama babu budurwa ba laifi bane, ba idan ka yi amfani da lokacin wajen gina rayuwa mai inganci.